amana tana aso, yarda tana aso, aminci yana aso. To wa za ya raina so? So asali ne ga dukkanin kowa, mai sawa a rayu ko a zamo gawa. Yakan jirkitar da kai wani sa'in kai nutsuwa, yadda ka ɗauke shi a haka yake zuwa. Ma'anar so ma'anar rayuwa ne, dan shi so gare mu ai wajibi ne. Mai ba da nishaɗi, mai sa ayyo taɗi, shi mai sukuwa ne akan sama ɗauro sidi. Ni ma na kamu, lallai na kamu, nisan so guda shi zai sa in yi damu. Wa zai gane shi ya faɗo aikin shi, da ido na gan shi ni zan nuna shi. Wanda ya rasa ganin sai zo guna tuga shi. Ni ma na kamu, lallai na kamu, so mai hana cuta ina masu cewa cuta. So ya bambanta ma'anarsa guda ɗaya kenan. Duk wanda yake soyayya, duk yadda so zai shirya, amma sunan tana nan ma'anar kai kai sauyawa. Hakan yake ku bar ganin laifinsa. Idan ka yau daidai ka sani, idan kai sabani kai tuni. Karkayo nisa da shi domin kana tare da shi. Allah ya halicce shi sannan ya halicce mu